Eagle 24 garkuwar al'umma. Ko Majalisa za ta amince da sabuwar dokar haraji da ake tayar da ƙura a Najeriya? Shugabannin Najeriya suna hawa mulki ba tare da sun shirya ba. Daga ƙetare za ku ji ana ci gaba da neman waɗanda suka ɓace bayan kifewar jirgin ruwa a ƙasar Masar. Masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna 27 ga watan Nuwamba shekarar 2024 wanda ya daidai da 27 ga watan Jumada ular shekarar 1446. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Bilkisu Yahaya Ibrahim. Matatar mai ta Fatakwal da ke jihar Rivers ta dawo da aiki kamar yadda babban jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin NNPCL Femi Sanaye ya bayyana. A cewarsa an samu wata gagarumar nasara domin matatar man fetur ta Fatakwal ta fara tace man fetur. Wannan wani sabon babi ne a bangaren makamashi a Najeriya da yunkurin inganta tattalin arziki kamar yadda ya bayyana a ranar Talata. Inda ya ce za a fara lodin man fetur din a ranar Talata, sannan ya kara da cewa kamfanin na yin duk mai yiwuwa domin tabbatar da matatar wari ta fara aiki kamar yadda shafin intanet na tashar Channels ya rawaito. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna sauraron labaran ne daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 online garkuwar al'umma. Za ku iya sauraron mu a shafukan mu na sada zumunta. YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, Facebook Eagle Radio and TV. Za ku iya tura mana saƙonnin ra'ayoyinku a kan lambar mu ta WhatsApp 09015454326. Za ku iya kiran mu kai tsaye a lambar mu 07037885818. Yanzu kuma labaran zai dora. Ƙudurin dokar da ta shafi haraji na ci gaba da tayar da ƙura a Najeriya, inda wasu bayanai ke cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da kamun kafa ga 'yan majalisar dokokin ƙasar domin ganin sun amince. Bayanai na cewa shugabannin majalisun na ci gaba da wani zaman tattaunawa domin shawo kan sauran 'yan majalisar su amince da ƙudurin dokar wanda shugaban ƙasa ke neman a gaggauta domin ta samu soma aiki daga ranar 1 ga watan Janairu shekarar 2025. Sai dai 'yan adawa da wasu shugabanni musamman daga shiyar arewa na ganin dokar tamkar wani yankan baya ne na neman jefa yankinsu cikin ƙarin kuncin talauci. Yanzu dai hankalin al'umma ya karkata kan 'yan majalisar ko za su amince da ƙudurin dokar harajin da ake ci gaba da cece kuce. Sai dai 'yan adawa irin su Alhaji Buba Galadima jigo a jam'iyyar NNPP ya ce suna kallon dokar ne kan cewa 'yan Najeriya sun hau kan siraɗin da Allah kaɗai ne zai iya fitar da su. Buba Galadima ya ce an matsa wa 'yan majalisar lamba ana amfani da dukkan wata dama har da ta kuɗi don a shawo kansu su tabbatar da wannan doka. Inda ya ce duk ɗan majalisar da ya goyi baya wajen tabbatar da wannan doka to baya kishin al'ummarsa ne, a cewar Buba Galadima. Yanzu kuma bara mu tsallaka zuwa ƙetare. Hukumomi a ƙasar Masar sun ce mutum 16 sun ɓace ciki har da 'yan ƙasashen waje, sannan sun ceto mutum 28 bayan wani jirgin ruwa ya nutse a tekun Bahar Maliya. 4 daga ciki 'yan ƙasar Masar ne, yayin da sauran 12 'yan ƙasashen waje ne, ciki har da masu yawon buɗe ido 'yan ƙasar Finland da Birtaniya. Wakiliyar BBC ta ce hukumomin kasar Masar sun ce mutum 44 ne cikin jirgin, 13 daga ciki ma'aikatan jirgin ne, yayin da sauran 31 masu yawon bude ido ne. Hukumomin kasar ba su bayyana dalilin da ya haddasa nutsewar jirgin ruwan ba. Sai dai bayanai daga waɗanda suka tsira sun nuna cewa igiyar ruwa ce ta afkawa jirgin ruwan da ya yi sanadiyar kifewarsu. Masu hasashen yanayi sun yi gargaɗi game da tafiya kan teku a ranar Lahadi da Litinin. Masu sauraron mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Sai wanda ya gyara labaran Muhammad Imran Ashir. Ni da na karanto Bilkisu Yahaya Ibrahim, dukkanin mu ƙarƙashin jagorancin Mallabaran Isa Sharaɗa nake cewa bisalam. Eagle 24 garkuwar al'umma.